Lare House, na gode mu je zuwa. Hayya kai sakon Alhaji Musa dan kawu wakar Tinubu ta zarce dubu yan kudin da arewan mu sai a zuwa baban mu ga Ahmad ga Shatima nan APC zama daram dole makiya da sun gano da sun bulle hayya ga Asuwaju ga Kashim kudin da arewan an san shi Bola Tinubu mai kishi zabanka za mu yi shi dan kawu ya ce maza mu tashi kuri'ar mu danna APC mu kyala Tulas dan fadi lemar Adamawa ta yage Asuwaju go direct bila halin ka ya samu ka dan soka lokacin da kayo gwamnan Lagos aikin ka mun dau attendance wuta da ruwa ba ma cikas yawa ayya Yarbawa na murna Hausawa na murna dukka mu muna murna a Kano sai Nasir Gawunna yaran mu da manya kankana Asuwaju kasar mu ya kama su tula za ku yi ladama wata rana ku sha bulala Mr. Oloromi na gaida ki matar tunun bikin mana maki awwal mai rais Aminu Maje akwai zama inga ku tunun ku in ya hau Allah kadai ya san aikin ku a Gimasta Nasir dan kawu ku kuke ban fastar tunun bu illikata babba da ganduje kamfet tunun bu kuntirje babban karota kamfet tunun bu darakta Asuwaju Nasir Gawunna masoya sun fi dubu mana ku kira ni za ku ji batuna Siraja Wali Gawunna masoyi shi ya hada ni da manya na Asuwaju Nasir Gawunna ku zan zaba insha Allah APC